TV, tasha al'umma. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku godiya da ziyartar wannan ta mai suna Kimiyya TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa. Yanzu mun nuna muku application mafi girma a cikin application mai suna Aflock. Za ka iya kulle wayarka, ka kulle application, ka kulle Google video haka ko wani abu. Yanzu bari mu je Play Store. Bari mu tafi Play Store yanzu. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa. Muna godiya da wannan ziyartar ta mai albarka. Yanzu farko abin da za ka je idan ta gama installing ya ka je ka rubuta Aflock. Yanzu abin da za ka rubuta sai ka rubuta Aflock. Yanzu abin da ka yi ka rubuta Aflock. Yanzu ka gama rubuta Aflock kun ga mu shiga wannan Aflock din kenan. Ita za ta baka Aflock da yawa, to kaga wannan Aflock din zaka danna wannan din nan, to shi ka danna wannan Aflock din shi zaka taba. Ka gani na riga na yi installing din shi kuma na yi downloading din shi, ni ba shi ne abin nan ba, kai ma abin da ya bukata ga nuna mai ya ce in goge shi ne sake installing, to kai abin da ka yi kai installing kenan. To yanzu shi ka yanzu bayan mun gama wannan Aflock din shi mu fito baya. Mun riga mun yi installing ɗinsa. To yanzu da mun riga gama na satin shi mutu inda Aflock ɗin yake wanda muka yi installing ya hoto gashi nan. To mun yi installing ɗin wannan Aflock ɗin yanzu abin da za ka shiga ciki, to ni kaga na riga na gama mai sai ta ciki kai abin da ya kamata. A gani zan cire security, yanzu na cire fatin ɗin da na sa. Amma kai abin da ya kamata kai ka zaɓa ga hinan fatan ne zai nuna ma ka sa Gmail ɗinka alama idan ka manta password ɗinka za a turo ma yana password ɗin yake. Kaga wannan application ne mai sauƙi mai kuma ɓoye abin da ba kowa ne ya sai gane ba in ba kai ka ɓoye ba. Kamar masu yin comedy haka ba ka son wani iga comedy ba ka gama gyaran shi ba, da za ka iya kawo shi wannan application ɗin naka ya ɓoye ma. Kaga yanzu abin da za ka yi shi za ka shigo nan. Haka nan ya nuna hoto za ka ɓoye ko bidiyo za ka ɓoye ko waka za ka ɓoye, zip za ka buɗe ko application da za ka ɓoye. Haka duk ina nuna masu dalla. To wannan application ne babban application ne wanda ba kowane application ne yake da girman da yake ba. Haka yanzu idan application zan ɓoye kaga zan shigo ta nan, zan ɓoye shi a nan. Ina taɓa kowane duwan na taɓa na tafi da shi, to na ɓoye shi ba za ka samu can a cikin memory ba. To haka idan waka ce ma haka take. Waka ce duk zan ɓoye waƙar da nake so da shi yin abin nan. Kaga idan ma bidiyo ne, idan hoto ne haka duk dai ka gani. Idan hoto ne ma haka duk dai zan yi gani ya buɗe min kuma na ɓoye shi ba tare da wani ya gani ba gani. Duk kaga hoton da zan iya ɓoye, to kaga zai in fito baya. Idan bidiyo ne ma ko yawa, to kaga in zip ne. Idan bidiyo ne kaga yin ɓoye shi ta cikin wannan Aflock ka gani duk zan je ka gani bidiyo ɗina duk wannan ɗauko shi na ɓoye shi ba kwani zai gani ba. Ingantacce ta mai albarka Kimiyya TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya da ziyartar mu wannan ta mai albarka. Kaga idan application zan sa security, duk wani application zan sa security kaga ta nan zan ɓoye shi kuma zan sa security ba tare da wani ya gani ba. To muna godiya da wannan ziyartar ta mai albarka Kimiyya TV. Muna kuwa fatan alheri da fatan alkhairi. Allah ya sake sada mu. Sannan in ba haka in ba ku manta ba mun ce za mu kawo muku ne za ku sai ta eminem jam, to insha Allah muna nan za mu kawo muku nan ba da jama'a ba. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa, insha Allah za ku sami bayanan mu cikakku ba tare da wani inda ba. Bisalam wassalam alaikum. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar al'umma. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin bidiyon.